Ku tsaya ku ji yadda aikata zina ya gagaru wani saurayi. Wata rana wani saurayi ne ya je wajen wata budurwa da niyyar fasikanci. Sai ya je ya same ta sai ya shaida mata ga abin da ya kawo shi. Sai ta ki amincewa, sai ya tafi. Bayan kwana biyu sai kuma dawowa, sai ya gaya mata buƙatar da ta kawo shi. Sai ta ki amincewa. Sai ya ce mata ya ba ta dukiyarsa gaba ɗaya. Sai ta ce ita ba ta so, amma tana son ya yi wani abu guda ɗaya. Muddin ya aikata wannan abun guda ɗaya, wallahi za ta amince da bukatarsa. Sai wannan saurayin ya ce mata ta faɗi koma menene zai yi. Sai ta ce tana so ya tsai da sallah har ta tsawon kwana 40, kada ya sake yi wasa da ita. Sai ce to shikenan ya yadda ya amince zai kwatanta. Sai wannan saurayin ya tafi. Da ya ji an yi kiran sallah kafin liman ya shiga masallaci shi har ya riga shi shiga. Akai kwana 10, akai kwana 20, akai kuma kwana 30, sannan aka zo kwana na 40. A ranar cikar kwanaki 40 ɗin da